sahabin annabi wanda kafin ya shiga musulunci babu sahabi ɗan gata irinsa, domin shi idan ya sa tufafi baya maimaitawa. Har cewa ake ya musa ban ka cire wannan nawa ne, duk idan ya cire kaya baya maimaici, saboda ɗan gata ne, babarsa attajira ce, amma ya karɓi addinin musulunci. Babarsa ta daina duk ta janye wannan abu da take masa na gata, ta hana shi kawai, amma shi ma an shahidantar da shi a wurin yaƙi tufafinsa kana ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya zo ya rufe kan Mus'ab bin Umair, sai kafafuwansa sun bude, sai an janyo an rufe kafafuwan sai ga kan ya bude. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama hawaye ya dinga zuba masa saboda shi tausayi na Mus'ab bin Umair. Sara